أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya ara mana yawancin kwanaki gashi cikin taimakon Allah muna ta ƙara kusantan watan azumin Ramadan, wadda wannan wata ne mai matuƙar girman gaske, wadda saboda kusantowar wannan watan ne muka ga cewa ya kamata mu rika magana akan hukunce-hukuncen azumi ta yadda mutum zai san makamansa, zai san madogaransa, zai san inda ya dosa, zai san kuma wani irin azumi yake aikatawa. Sayyidul Khamenei a ƙarƙashin mas'ala ta 425 ya ambaci wasu wurare a cikin Mujazul Ahkam, inda ya kawo wasu wurare guda 5 waɗanda a wannan wuraren idan mutum abun ya faru da shi to zai biya azumin wannan ranan, dole ne zai biya wannan azumin. In wasu abubuwa ne suka faru ya ambaci guda 5. Wadda in abun ya faru da kai, duk wanda ya faru da kai a ciki guda ɗaya to dole zaka biya wannan azumin sai dai babu kafara a kanka. Wannan muhalli na farko shine ya ambata da cewa idan mutum ya ci abinci ko ya sha abun sha ko kuma ya aikata wani abun da zai karya masa azumi, amma ba tare da asuba kenan, ba tare da yayi bincike ya tabbatar da cewa lalle alfijir bai keto ba, sai ta bayyana masa kuma lalle fa alfijir din ya keto, to a wannan muhalli din to wajibi ne, ba wai zai ci abinci bane, a'a zai rike bakinsa, ba zai ci abinci ba zai saki aikata wani abun da zai karya azumi ba har kuma ya kai wannan azumi din, amma wajibi ne bayan sallah sai ya biya wannan azumi din. Kenan muhalli na farko shine mutum ya ci abinci ko ya sha abun sha ko ya aiwatar da wani abun da zai karya azumi ba tare da yayi bincike ya samu tabbacin cewa alfijir bai keto ba, sai ta bayyana masa cewa ai alfijir ya keto, to a wannan lokacin wajibi ne sai ya biya wannan azumi din. Wannan muhalli na farko kenan. Sannan muhalli na biyu da ya kawo, amma akan wannan muhalli na farko din da zai yi bincike ya samu ilimin cewa alfijir bai keto ba, har yanzu dare ake ciki, to sai ya zama na cewa ya ci abinci ko ya sha abun sha ko ya aikata wani abun da zai karya azumi, to sai daga baya sai ta bayyana masa ashe binciken da ya yi matsala aka samu ba daidai ba ne, zai zama na cewa har yanzu alfijir ɗin lokacin da ya yi wannan abun alfijir ya keto, to a wannan muhalli ɗin azuminsa ya inganta, ba zai biya ba kuma zai yi kafara ba. In ya zama ya yi bincike kenan, wadda zai biya ba tare da kafara ba shine wadda bai yi bincike ba, ya zama na cewa ya ci abinci ko ya sha abun sha ko ya aiwatar da wani abun da zai karya azumi, daga baya ta bayyana masa cewa alfijir ta riga ta keto, to dole wannan zai biya wannan azumin. Amma in yayi bincike ya samu ilimin cewa alfijir bai keto ba, sai daga baya ta bayyana masa cewa ashe alfijir din ya keto, to wannan ba biyan azumi a kansa, azumin sa ya inganta. Muhalli na biyu shine idan ya zama na cewa an ba wa mutum labarin cewa alfijir bai keto ba, sai ya ci abinci ko ya sha ruwa ko ya aiwatar da wani abu daga cikin abubuwan da suke karya azumi, to shi ma wannan sai daga baya ta bayyana masa cewa alfijir din ya keto, to wajibi ne ya biya wannan azumi din bayan sallah. Wajibi ne zai biya wannan azumi din bayan sallah. Idan ya zama idan aka bashi labarin cewa alfijir ya keto, alfijir bai keto ba, dare ne har yanzu, sai ya ci abinci ko ya sha ruwa ko ya yi wani abin da zai karya azumi, sai daga baya ta bayyana masa cewa ai wannan lokacin da yake cin abinci ko yake shan ruwan alfijir ya riga ya keto, to koda wanda ya bashi labarin adali ne, to wajibi ne sai ya biya wannan azumin bayan sallah. Ba kuma an ce ya ci abinci bane, a'a zai kame bakinsa, amma dai bayan sallah sai ya biya wannan azumi din. Wannan muhalli na biyu kenan. Muhalli na uku kuma shine idan aka ba wa mutum labari, shi ma irin kusan na biyu ne amma ya bambanta. Idan aka ba wa mutum labarin cewa alfijir ya keto, akasin na farko kenan a wannan muhalli din, aka ba wa mutum labarin cewa alfijir ya keto,
mutum yana zaune zai fara cin abinci sai aka zo aka wani ya zo ya ce masa to ai alfijir ya keto yanzu wani irin abinci zaka ci to sai ya ɗauka cewa wanda ya bashi labarin wasa yake masa ko kuma zolayensa yake yi kawai sai ya mance ya kautar da kai kawai ya ci gaba da cin abincinsa to sai daga baya shi kuma wanda yake bada labarin da gaske yake yi alfijir ya keto kana gaya masa musamman an fi samun haka tsakanin abokai wanda zaka ga aboki da aboki abokinka zai iya zuwa ya ce maka ai alfijir ya keto to kai kuma saboda kun saba yar wasa da shi ka ɗauka wasa yake yi shi kuma da gaske yake gaya ma yayi ta nacewa alfijir ya keto har ya rike kama saboda kar ka ci abincin kawai ka fizge ka ci abincinka to a wannan muhalli din wajibi ne sai ka biya wannan azumin bayan sallah zaka kai ta ba wai an ce ka ci abinci ko ka sha ruwa ba zaka kai wannan azumin amma wajibi ne ka biya wannan azumin bayan sallah saboda mene an baka labarin cewa alfijir ya keto kai kuma ka gina akan cewa alfijir bai keto ba ka ɗauka wasa yake yi ko zolayenka yake yi ka kuma ci abincinka to kaga wannan a wannan muhalli din sai ka biya wannan azumi din wannan muhalli na uku kenan sannan muhalli na hudu shine idan mutum ya ci abinci ko ya sha abun shan ruwa saboda yana tsammanin cewa yana da tabbacin cewa ai rana ta riga ta faɗi wannan wanda muka faɗa a baya wurin suhur kenan yana faruwa ne mafi yawancin lokuta wurin suhur wannan kuma wurin buɗe baki ne mutum ya ga gari yayi duhu komai ya ɓuya misali sai ya ɗauka cewa ya samu tabbacin cewa to ai yanzu tunda duhu ya shiga dare ya riga yayi kenan duhu ya shiga dare yayi to sai ya zama na cewa ya dogara da wannan duhun da ya gani wurin hukunta cewa ai dare yayi kuma dama wa atimmu siyama ila layl an ce akai azumi ne zuwa dare dan haka sai ya ci abinci ko ya sha abun sha ko ya aiwatar da wani abun da zai karya masa azumi to sai daga baya sai ta bayyana masa cewa to fa lokacin da ya ci wannan abincin dare bai shiga ba da rana ya ci abinci rana ba ta faɗi ba to a wannan muhalli din shi ma wajibi ne zai biya wannan azumi din amma ba ka fara a kansa saboda mene saboda ya samu tabbacin cewa dare ya shiga saboda shigan duhu sai ya zama na cewa ta bayyana masa daga baya ai dare bai shiga ba to wannan zai biya amma kuma ba ka fara a kansa shi ma wannan sannan sai muhalli na biyar da Said ya kawo shine idan mutum ya shigar da wannan yana daga cikin muhallan da ake samun jarabawa sosan gaske idan mutum ya zama na cewa ya shigar da ruwa bakinsa musamman mun sani idan an yi rana an yi zafi mutum yakan ɗauki ruwa ya ce bari ya kurkure bakinsa saboda ya ɗan samu relief haka to idan mutum ya ɗauki ruwa ya sa a bakinsa ya kurkure bakinsa domin ya ji sanyi ko ya ɗan rage zafi haka sai ya zama na cewa bisa kuskure ruwan nan ya wuce to wannan ya karya azuminsa sannan dole ya riƙe bakinsa har zuwa magriba sannan kuma daga baya sai ya biya wannan azumi din wannan yana yawan faruwa mutum ya sa ruwa a bakinsa kaka kawai saboda ya kurkure baki ko bakinsa ya bushe ko kuma yana so ya ɗan ji sanyi a bakinsa kawai ya kurkure bakinsa ya zuba ruwa sai wannan ruwan ya shige bisa kuskure ba wai ya sha ba bambancin kuwa anan shine inda da gangan ya sha to wannan dole sai yayi kafara dole ne zai sha wannan zai zama wannan azumin ya shata ne da gangan tunda da gangan ya sha ruwa dan haka bayan sallah zai biya kuma zai yi kafara zai yanta bawa ko kuma yayi azumi 60 ko kuma ya ciyar da miskinai 60 wannan ya riga ya gabata abubuwan da suke hawa kan mutum idan ya karya azumi da gangan to amma yanzu ba da gangan ya karya ba ya sa ruwa ne a bakinsa kawai domin ya dan ji sanyi ya kurkura bakinsa sai ruwan ya wuce amma ba haka kawai ne me yasa nake cewa haka kawai saboda inda zai zama na cewa a muhallin yin alolan sallan wajibi ne an kira sallan azhar to sai yazo yana alola tunda mustahabbi ne mutum ya kurkura bakinsa a lokacin alola to sai zama na cewa ya zuba ruwa a bakinsa domin ya kurkure baki a sallan alolan wajibi alolan sallan wajibi kenan zai yi alola ne domin yayi sallan wajibi to a wannan muhallin a wurin alolan inda zai zuba lokacin kurkuren baki sai ruwan ya wuce to wannan babu komai a kansa amma in ya zama na cewa ba a lokacin alolan sallan wajibi bane kawai ya zuba ruwa ne domin wani dalilin nasa na daban domin ya ji sanyi domin ya jika bakinsa ya bushe to in ruwan ya wuce ko bisa kuskure ne
to sai ya biya wannan azumi din, sannan kuma dole zai rike bakinsa har zuwa lokacin shan ruwa, sannan sai ya ci gaba da shan ruwansa. Wannan yana da matukar muhimmanci mu lura da shi, saboda gashi nan dai dan karami ne amma kuma yana jawo biyan azumi. In mutum ya sa ruwa a bakinsa, in lokacin alolan sallan wajibi ne bashi da matsala, in ya wuce bisa kuskure nan ma ba wai da gangan ba, saboda inda gangan ne hukuncin sa daban. In kuma ba lokacin alolan sallan wajibi bane, wani abun ne daban, to wannan wajibi ne mutum ya biya wannan azumi din, amma dai babu kafara a kansa. To waɗannan su ne wurare guda 5 da samahatu Sayyidul Qa'id Aliyu Khamenei ya bayar a cikin littafinsa na Mujazul Ahkam, waɗanda wurare ne da idan mutum ɗaya daga cikin wuraren ya faru da shi, to dole ne a kansa bayan sallah sai ya biya bashin wannan azumi ɗin, sannan kuma babu kafara a kansa, ba sai ya yi kafara ba. Saɓanin wuraren da suka gabata, abubuwan da muka ambata a karatuttukan da suka gabata, waɗanda suke karya azumi dole ne sai mutum ya yi kafara idan ya aikata su. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A karatuttuka na gaba za mu ci gaba da kawo wasu mas'alolin da suka shafi al'amarin azumi ɗin, sannan kuma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya karɓi azuminmu, ya kuma sanya mu a cikin waɗanda za a ‘yanta a wannan wata mai tsarki mai girma na Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.